gaba ɗaya gari ba kuɗi. Sallan ma mutum ne ya zama dole ne kan mutum. Gaskiya garin nan na ba harka muka. Gaskiya. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Baba ya ina jin ka kana wani complain kamar ba kuɗi haka. Zauna gari ne ba kuɗi zauna. Me yake faruwa ne? Ba abin da yake faruwa rashin kuɗi ne kawai yayiwa. Rashin kuɗi kai kalle ka bawa irin ka. Baka san harakan kuɗi da plan ake yi ba ne ko baka sani ba ne kai? Kai baba bari ga maka. Idan kana so harakan sata baka gore ba ne bari nuna maka hanyar kuɗi ka gane. Mu harakan mu ka gane girgi muke biya kayan mu tafi India mu je muna da ticket na sata a India bari ga ma. Kai kana maganan ka. Kai, ga can yi losar, ga can motar sarkin bakan gwamnatin suna zuwa. Wai Allah, sarki wa! Wai bakan Wasa ne. Bai yarda ba. Tashi wasa ne. Wallahi bai yarda ba. Wasa ne. Suna nan har yanzu. Ayya Allah, bismillah. Suna nan har yanzu. Bismillah, na tuba.